Wait. Why are you here now? Mama, what are you doing? I came to come and see my daughter now. What is your problem? Why are you pushing me away? I have told you I don't want to see you here. I come to see my wife, of course. Which wife? Are you... What's happening? I don't understand what's happening here. I have told you that I don't want to hear your voice. Sit down, my dear. Husband? See, I came at the right time. Hold on. Wait, let me tell you something. I have told you this. Because I heard that you've been looking. Sit down, don't be afraid. Listen, you left my daughter in one small room. You married my daughter just 6 months. I immediately 6 months you disappeared. You said you are traveling. Traveling to where? Mama, I went to make an ends meet up there. I left this city for a brighter future, to make life better for me and your daughter. You already know the situation in this country. Hold on. Which country did you travel to? Mama, I went to Ghana. Okay, Ghana. Yes. When your daughter traveling outside to US, UK, as you enter you enter this place. Are you not enjoying this? Are you not my mother-in-law? Why are you not saying all this? I am confused. Who are you? Don't mind him. It's just in-law. Don't worry. In-law. Calm down. What's the problem? In-law, I will explain. Wato abin da yake faruwa yan uwa, wannan bawan Allah ya aure yar wannan matan ne wadda suke tattaunawa da shi. Ya aure yarta ne, bayan ya aure ta sai ya ga yanayin rayuwa kamar ya kamata a ce an samu canji fiye da yadda yake a wannan lokaci. Saboda yana so ya samu ingantacciyar rayuwa wacce zai kula da matar shi ƙwarai da gaske saboda san da yake mata. Wannan dalilin ne yasa ya ɗan bar mata abin da ya kamata, ya bar wannan ƙasa tamu ya tafi ƙasar Ghana neman kuɗi, domin yana ganin idan ya bar ƙasar ya tafi zai iya zuwa ya nemo abin da zai iya dawowa ya kula da yarinyar da ya aura, 'yar matar kenan. So bayan ya tafi wata 6 da tafiyarsa, kun ga kenan koma wani daɗewa ba a yi ba, kawai sai ita uwar ta sake wa 'yarta wani auren da wani mai kuɗi. Ta aura wa 'yarta wani mai kuɗin, kaga kenan ta yi aure akan aure ba tare da shi wancan ya rabu da matar gabaki ɗaya ba. Sai ya zamana da suka samu mai kuɗi sai ta sake aura mai kuɗin 'yarta, alhalin kuma fa 'yarta tana da aure fa, mijin nata ma tafiya yayi ya bar wannan ƙasar neman kuɗi domin ya samu ya dawo yadda zai kula da 'yarta sosai. So bayan ya dawo ne sai ya tadda matar tashi ba ta nan, da ya bincike sai ya gano cewa ai matar tashi ma ta sake yin wani auren. To shine ya nemi wannan bawan Allah, suka garzaya suka zo wannan gida da na sa muku takaitaccen bidiyon shi mai tsawon minti 1 da sakan 30, inda suna zuwa suka yi sa'a kuwa mahaifiyar matar tashi, surukarsa kenan, ita ma ta zo gidan. Kaga kenan kusan Allah ya hukunta hakan ne ba tare da ma shi ya san idan ya zo gidan ba zai iya samun ita surukar tashi. Ita ma kuma surukar tasa ba ta san cewa mijin zai dawo ba. Sun dai yi mata aure, tana tare da mijinta a cikin wannan tanƙamemen gida mai cike da daula. To bayan ya shigo gidan sai take cewa me ya kawo shi, me ya zo yi, ya ce mama ban gane me na zo yi bane ba, na zo wajen yakki mana matata na zo na ɗauka mu koma da ita. Ita take tambaye shi wace matar da ka tafi ka barta a ɗan ƙaramin muhalli, sannan ba wani kuɗi ka bayar ba ma dama mai yawa lokacin da ka aure ta, wani ɗan abu ka bayar, ka ɗan ba da wani abu ne aka baka ita. Wace matar da Allah ka yi ƙoƙari ka bar nan gurin da Allah ka da sauransu, saboda mijin ita matar na yanzu na biyu kenan wanda yake mai wannan gida yana cikin gidan, ba sa so asirin su ya tonu, dan idan aka fiye surutu to zai ji ya fito ya tambaye me yake faruwa. Kaga kuma abu ne wanda sun yi shi da rufa-rufa wanda ya zama na mara daɗi.
To abin da ya faru kenan, suka tattauna har ta nuna mai cewa ai ba wani kuɗi ya bayar ba lokacin da ya zo neman auren yarinya, a haka aka aura mai ita. Sannan ya za a yi, ya tafi ya bar ta kusan good 6 months ba wani labari. Sannan da yake tamƙawar ma ya tafi wata ƙasar neman kuɗi, shin wace ƙasa ya tafi? Sai take cewa Ghana. Sai suke cewa yanzu kai Ghana za ka je ka nemo kuɗin da za ka iya kula da 'yata, bayan mutanen da suke cewa za su bar ƙasa ai ba Ghana suke tafiya ba. Ma'ana tana nufin akwai wanda suke tafiya irin su America, irin su UK, irin su Italy, su Spain, su manya-manyan dai ƙasashen Turawa waɗanda ake zuwa ana neman arziki, amma ka rasa inda za ka je sai ƙasar Ghana. Bayan ta manta da cewar shi arziki nufin Allah ne, kuma duk inda mutum yake ko ya tafi, abin da Allah ya zai samu shi zai samu. Dubunnan mutane suna tafiya Europe ɗin ba sa tsinana komai, waɗanda kuma suke tsayawa inda ba Europe ɗin ba kamar irin su Algeria da sauran ƙasashen su Iran, su Iraq, duk suna zuwa su samu abubuwan da ya kamata. Ba dole mutum sai ya shiga Europe ba, zai iya zama wani abu, saboda shi Allah ya riga ya gama tsara wa ɗan adam komai. To a taƙaitaccen dai wannan bidiyon abin da yake faruwa kenan 'yan uwa. Idan wannan ne karinka na farko, kai mana sharing, kai mana subscribe, domin labarurruka ne muke kawo su, ba na ƙanzon kurege ba. Labarurruka ne muke kawo su sahihai, waɗanda kusan duk abin da kuke gani a nan abu ne wanda yake faruwa na gaskiya, ba na ƙage ba, ba kuma labari ba ne wanda muke ƙirƙiro shi mu kawo shi. Shi sa a farko-farkon bidiyo na za ku ga bana saka muku bidiyo mai motsi na wanda abin da yake faruwa, sai daga baya ne muka yi tunanin cewa ya kamata mu dinga saka bidiyon domin ya zama darasi ga 'yan uwa gabaki ɗaya. Da wannan ne nake ƙara jan hankalin musamman iyaye. Ya kamata iyaye mu zama na masu adalci a koda yaushe. Duk wanda ya zo ya nuna naka yana so, kar a kalli cewar mai kuɗi ne ko mara kuɗi ne, saboda kowa da arzikinsa wanda Allah ya masa. Sannan baya ga haka, za ki iya aurawa diyarki mutumin da ba kowa ba, gobe kuma ya zama kowa. Za ki iya aurawa diyarki wanda yake kowa, gobe ya dawo wanda ba kowa ba. So shi Allah ya riga ya gama tsara komai. Sannan iyaye a daina hangen abin duniya, domin abin duniya mai ƙarewa ne. Shi wanda zai kula da naka ba dole sai mai kuɗi ba. Idan kuma aka ce dole sai mai kuɗi za ku ba 'ya'yanku, to kun ga matan yanzu in kuka lissafa adadin mata da maza, na mazan ya linka su kusan 10 ko so 20 ma, bisa ga yanayin adadin maza. To dole ne ya kamata 'yan uwanmu da iyayenmu ya kamata a ke haƙuri, a dinga samu ana aurar da 'ya'ya a lokacin da ya dace ga wanda suke so, ko da ba shi da komi. In dai yana da sana'a, mutumin kirki ne, to ya kamata a ba shi aure, domin gobe ba a san me za ta haifar ba. Kamar yadda nake faɗa, idan wannan ne karinka na farko shigowa cikin wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Likido TV, za ka yi following ɗinmu a dandalin Facebook. Idan kuma a dandalin YouTube ne, za ka yi mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin idan mun ɗora sabon shiri za a sanar da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin 'yantattun bayin da Allah zai wa afuwa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya yafe mana kurakuranmu baki ɗaya. Da fatan Allah zai maimaita mana na baɗi cikin ƙoshin lafiya, cikin aminci da rai da lafiya. Ina wa dukkanin musulmai fatan alkhairi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan wannan bidiyon ya faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya hankaltar da ku, domin ba haka kawai muke kawo shi ba. Ba muna kawo shi ba ne don samun viewers ko wani abu. A'a, akwai manufar da muke isarwa domin ya zama darasi ga 'yan uwa baki ɗaya. Na gode, na gode, na gode, na gode. Sai mun haɗu a wani bidiyon insha Allah. Naku Gidan Ɗan Likido TV. Na gode, na gode.